أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كما قال لا تشمع بيت النسوء فسلام بيت شفاء لم تذك نفسا لا ربتنش أوكي لا ربتنش شفاء ورق لم تذك نفسا فكتاكرا ريبا وتكبها رم دواء ظنن أنغاني كنيمي waraka ko maganin zanin cuta an gane ko zanin shine cuta ma'ana da ita ka nemi maganin cuta sai ce sawakana cutar da take sawa ta tabbata sawa bil makani aqama ta tabbata cutar da ta dade kenan kana za husnin wannan da cutar ta dade a jikin sa kana ya kasance za husnin mabucin kyawu da kyan sura amma yanzu kuma sa'amin huqad jala sa'a shine sauyin ma'ana yanayi mara kyau an gane yanayi mara kyau ya bayyana gare shi da haka ma'ana kenan kamar cuta ta shiga jiki wanda da jikin ya kasance za husnin amma kuma sa'amin huqad jala yanzu munan yanayi da munan hali ya bayyana gare shi saboda cuta وللدال كلم ترب سهل ذكى شرا بطا ثم زهد سلكه ظاهر جلا وللدال كلم دال تنا دا كلمومي ذا دي بمتا حروف الأوائل أمسين مدغم فيه كذا ما أنا كامك مدغم سي كامك مدغم فيه انت يتي وللدال كلم إتا مدغم فيه دال سنا ديوا كلمومي أكمسو an gane ko kaga can ayya ka maka walau akana min kalmataini fi ma kana min mislaini fi kalmataihima fala budda min ilgami ma kana awwala aba shi ba kuma kana min mislaini fi kalmataihima aba shi ba in yake ko wa in yakuna kuma ma yakuna kalmataini fa mudghimun awaila kalmil baiti ba'du alal wala shifa lam tadik nafsan kaga ya kama ka mudgam to sai dinga bi yana daukan kowanne mudgam yana hada shi da mudgam fihin sa har yazo kan dalo to ita dalo mudgam din ta suna mudgam fihin ta na da yawa hasan cancanci baiti shine walil dalikil mun furu sahlin zaka shaza dafa thumma zuhdun sidquhu zahirun jala turbu sa mene walil dalikil mun dalon na da kalmomi sune turbu sahlin turbu ita ce turbaya turamun da turbu wani su guda sahalin abu mai sauki shine sahal ana sanya mutum suna sahal an gane ko sahal sunan mutum sahal saboda tafa'uli da zaman to mai sauki dan haka turbu sahalin turbayar sahalu suna cewa kabarin sahali ke turbu sahalin zaka shara zaka abu ya dime da kanshi ko wari to shi dimewansa shazan na kanshin turaren shazan an gane ko turbu sahalin zaka shaza dafa kuma ya tsawaita dafa shine tsawilo an gane ko dafa dala dan haka turaren kanshin turaren dala ya tsawaita samma zuhudun samma bi ma'ana hunaka Allah ce wai za ra'aita samma za ra'aita hunaka ra'aita mulkan to shi ma samma can din dan zuhudi yake sahal ma'ana ya shahara da zuhudu suna cewa wanda daga cikin bayan Allah ne na kwana ana gina shi Sahal bin Abdullah Tusturi ya shahara da zuhudu da taqwa da suka ce shi ya waki anan turbu sahalin zaka shaza dafa amma zuhudun sidquhu zahirun jala gaskiyar sa shi Sahal din ta bayyana ko gaskiyan zuhudu a gurin sa ta bayyana a gurin sa zuhudu na gaskiya yake to wannan shine ma'anar baiti amma abin da yake nema anan turbu sahalin zaka shada dafa amma zuhudun sidquhu zahirun jala ga daddebe harufin farko turbu ta sahalun sinu turbu sahalin zaka zalu shada shinu dafa ko na'am dadun ko samma zuhudun sidquhu zahirun jala sune mudiga mafihin dal sai yace ولم تبدأ غم مفتوحة بعد ساكن بحرف بغير التاء فاعلمه وعمله ولم تبدأ غم مفتوحة بعد ساكن بامت إدغامي بحال زمن تو وت مفتوحة انتنا دفتا
sannan kuma ba'da sakin hiya ba'da sakin bi haisu yakunu sukunu qabla an gane ko lam tuddaga maftuhatan ba'da sakinin kamar irin su wa ataina dauda zabura ba'i digamin dauz zabura duk da cewa zayul zalun na daga cikin mudgama fihi na dalu an gane ko me hana anan saboda qabla ha sakin lam tuddaga maftuhatan ba'da sakin haka nan ba'i digamin ba'da zalika wal malaikatu ba'da zalika ba'i digami saboda me dalun din maftuhatan kuma ba'da sakinin hiya ba'da sakinin bi haisu yakunu sakinu qabla an gane ko amma ana idgamin min ba'da zalika saboda me saboda duk cewa sakin ne ba wannan bane an gane ko ba me ba ba maftuha tabbaci an gane to wannan shine abin da ake kula da shi haka nan yace alaikum salam alaikum salam to ila ilan wannan walam tudaga maftuhatan ba'da sakinin bi harfin bi ghairi ta'i da wani harafi in ba ta ba ta wani ita ce aka mata idgami koda maftuhatan ba'da sakin in dai harafin ta ne to tudgam to shi ma ta din yazo ne kawai a guri guda biyu an gane ne yake cewa wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha yana idgami yace ba'd tawkidiha haka nan inda yake cewa wannan laqad taballahu ala an-nabiy wal muhajirin wal ansar alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kana tazigu kaga wannan shine na biyo to waɗannan su ne guraren da ake yin maftuhatan ba'da sakinin an gane ko zai ta ifa alam huwa mala na'am wa fi ashriha wa ta'atu lughamu ta'uha wa fi ahrufin wajhan anhu tahallala wa fi ashriha wa ta'atu lughamu ta'u wa ta'atu lughamu ta'uha ana idgamun ta fi ashrin cikin guda 10 nan da suka gabata na dalu mudgamu fihin dalun sune mudgamu fihin ta'u idan ka kirga mudgamu fihin talun guda 10 ne turbu sahalin zaka shadha dafa thumma zuhdun zulquhu zahirun jala an gansu guda 10 to waɗannan sune kuma mudgamu fihin ta'u amma tare da ƙarin fa'ul an gane ko tare da ƙarin fa'ul dan haka wannan kenan fa'ul amma aka ƙara fa'ul to za a zo a cire ta'un saboda dalun idan aka mata idgami cikin ta'un ya zama me ya zama mutaqaribai ne eh mutajanisai ne to amma ita ta'un aka mata idgami cikin ta'un ya zama me mutamasilai ne kuma nan ba babu mutamasilai ne ba dan haka za a idgamu amma za a cire ta daga jerin mutaqaribai ne a maida ita jerin mutamasilai ne dan haka sai ita ma nata ya zama guda 10 tare da maida ta'un ca an gane ko ita kuma tana da ƙarin tsawo ita kuma dalun la turka mu tsawo an gane shine wa fi ashri ha wa ta'i turka mu ta'uha wa fi ahrufin wajhani anhu tahallala wasu harufa kuma suna da fuska biyu sune waɗanda ke da alifun qablata alifun qablata su ma ba duka ba wasu duk wanda zai kawo dabi din su suna da alif qablata wa fi ahrufin wajhani anhu tahallala yana da fuska biyu sun bayyana sun daukaka da suna kuma himmilu tawrata thumma zakata qul wa qul ati dal wal ta'ti da'ifatun ala kuma himmilu tawrata tare da himmilu tawrata sanan lazina himmilu tawrata thumma kaga ka hadu da ta'un da sa'un kuma sa'un na daga ciki ko sannan qabla ta an samu alif tawrata to shi ba da fuska ne kana da riga masalan lazina himmilu tawrata thumma lam yahmiluha kana da kuma zarafin kai zahiri kuma humilu taurata thumma zakata thumma dake tare da azzakata azzakata ita ce farko kafin thumma saboda yana magana akan ta'un ita ake riga mai cikin sa'un inda yake cewa wai za ka zina misa ga bani isra'ila la ta'buduna illa allah wa bil walidayni ihsanan wa bil qur'a wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husnan wa aqimus salata wa atuz zakata thumma wannan shine summa zakata qul wa qul atizal kaga yace atizal ya cire wa da yace wa atizal kaga da ta suratul rum ba za ta shiga ba ita fa atizal qurwati da yace fa atizal da ta suratul isra'il ba za ta shiga ba saboda ita wa atizal qurwati take sai yace wa qul atizal an gane ko su bi duka sun shige kuma ta'un fi zali qabla ta din akwai alif
waltati qa'ifatun ala waltati qa'ifatun ukhra shi ma ta'un ba'daha ta an ganshi sannan qablat ta din menene hamza a alif alif qablat ta alif an gane shi ne dabi din wannan qablat ta din alif وقل آت ذا الولتات طائفة على وفي جئت شيئا أظهروا لخطابه ونقصانه كلمة جئت شيئا ثم إظهاري سبب إلا بي نفرك خطابه كذو مخاطب أنغانك تاو المخاطبة ثم تنين أتبك إذا لم ينون أو يكن تا مخاطب وما ليس مجزوما ولا متثقلا ونن تاو تاو المخاطب فهذا إلا تتهن إليك abu na biyu wani kusanihi zamantowarsa naqis shine kasancewarsa mu'tallun yana da illa harfu illa harfin sa na tsakiya harfu illa ne naqisun ajwaf an gane jiti asalin sa jaa kaga harfin tsakiya harfu illa ne yace to waɗannan illoli biyu su suka sa aka yi masa izhari wanda suka izhari suka izhari saboda wannan illoli yace amma wal kasru riga musahala amma zuwan sa da kasra da cewa mukhatab ne zamantowarsa da kasra shi ya saukaka yi masa al irga an gane ko wal kasru riga musahala wa fi khamsatin wa fi khamsatin wa hiya al awailu sa'uha sa'u tu riga mu fi khamsa kuma kamsan nan sune al awail na farko da ya kawo turbu sahalin sai ga irga guda biyar turbu sahalin zaka shaza bafa sun kare to sune murga mafihin sa shi yasa ake riga mun hal ataka hadid dhaif ibrahim an gane ko sa'un ba'da hadda an gane ko fi khamsatin wa hiya al awail sa'u ita bai mata sharadin komai ba mai cewa lam tubdaga maftuhatan ba'da sakinin ba idan ka mutlakan zaka mata riga an gane ko وفي الصاد ثم السين ذال تدخل وفي الصاد ثم السين ذال تدخل من يبيان تواري إن أبن دفي تشيغيش شيني مدغم فيه أنغاني كو داك ينزي كامك مدغم فيه ذال ذال تدخل في الصاد وفي السين ذال تنا شيغيوا تشيكين صاد كما تشيكين سيس أنغاني كو cikin sanun kaman fattakhadha sabilahu fil bahri saraba sai ce fattakhas sabilahu haka nan wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhas sahibatan wala walada wannan shine na sadu fi sadi thumma sin zalun tadakhala wa fil lam ra'un wa hiya fir ra allahu fir ra wal ra'u fil lam an gane ko yaghfiru lakum gane da irin su menene qurabi na'am ya filaku ah ya gifir ba zai shiga ba shi riga mun naqisa sagir ne muna nan mai riga mun kabir an gane ko kamar irin su menene adharu lakum sai ce adhallakum gane ko haka nan irin su yaghfirullahu lakum ha yaghfirullahu lakum yana ciki shi ma yaghfirullahu lakum kaga sai wannan na yana ciki yaghfirullahu ah yaghfirullahu bai ciki abu saboda label din ai yana da lab ya riga ya shige cikin an riga amma lab din riga bai cikin wancan ba zai shiga ba waf'al khaira ba zai taho ba shi saboda ka'idar gaba sharadin gaba ya ce wa uzhira idan fataha ba'da musakkan manzila siwa qala da kaga waf'al khaira la'allakum razo da fataha kuma ba'da musakkan to ba za'i ba an gane ko amma an da bane sa fa'adar musakkani an gane su kamar yanda yake cewa irin sufa asaw rasula rabbihim kaga ba za a yi zahanga saboda lama maftuha an gane ko lam tudaga wa menene wa uzhira idan fataha ba'da musakkani munzila an gane ko yawa sai wanne ne kuma siwa qala sai qala ita ce duk da in fataha ba'da musakkani ana mata idgami wa idh qarrabuka an gane ko summan nunu tudugan mu fihi ma ala ithri tahrikin
sannan nunun tudu ga mu fihi ma fil lami wala yubayyinu lana ya ahlal kitabi kad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum sai ce yubayyin lakum aga nunun tudu ga mu fil la an gane ko haka nan tudu ga mu fil ra idan an gane inda yake cewa menene wa ista'adhana rabbuka wa ista'adhana rabbuka sai diga ce wa ista'adhar rabbuka aga nunu tudga ma fihi ma ala ithri tahriki sharadi ala ithri tahriki ba'da al muharriki kaman ta'adhana rabbuka an gane ko aga nan wancan yubayyinu lakum yubayyi ithri tahriki amma an tazo ala ithri sukun kaga ba zai yi ba an gane ko wanda yake cewa menene yakhafuna rabbahum min fawqihim kaga ba yi diga ne saboda nunun tazo kabila sakin haka nan mai lamun shi ma su menene nahnu shine mustasna din an gane ko yakunu lana idan li awwalina wa akhirina yakunu lana idan azlana ma idan ta mina sama takunu lana kaga wa idan mu takunu lana cikin lamun saboda me saboda kabila hasakina an gane shine ala isri tahriki wannan ba isri tahriki yace siwa nahnu musjala sai dai nahnu didda ba isri tahriki bace ita an mata irgabi wa nahallahu mukhlisuna wa nahallahu muslimu na'am na'am aisa musjala mutlaq shine musjala saki ba kaidi sai yace wa tuskanu anhu al-mimu min qabli ba'iha ala ithri tahrikin fatakhfa tanazzula tuskanu anhu al-mimu min qabli ba'iha idan mimun tazo qabla al-ba da sharadi ala ithri tahrikin inna allaha qad hakama bayna al-ibadi qad hakama kaga mimun na da haraka kuma qabla ha haraka to anan kuma ba'da ha ba'un anan sai a sakkana mimun din dan ai mata ikhfa'u shafa'u shine fatakhfa sai a mata ikhfa'u shafa'u inna allaha qad hakam bainal ibadi an gane ko watuskanu anhu limimun min qabli ba'iha ala ithri tahriki an gane ko da sharadi isri tahriki yazo ba isri tahrikin ba ba ai an gane ko iz qala ibrahimu li banihi ibrahimu banihi wa wasa biha ibrahimu banihi Ibrahimu banihi kaga wace Ibrahim banihi saboda me saboda isri tahriki an gane ko takhfa tanazzula na wa fi man yasha'u ba yu'adhibu haythu ma ata mudghamul fadli usulan ta'sula wa fi man yasha'u fi kaga duk wanda fi ta shiga shine mudgham fi dan haka cikin man yasha'u ba ba ita ce mudgham ana idgamun ba fi mimi man yasha'u an gane ko fi mimi man ta manya sha'u ita kadai fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhdhim man yasha an gane ko sannan anan dole an yi idgami alurada wannan infitah an gane infitah din zalim kamar yadda ibnu jazari yake cewa wa khalli sinfitaha mahduran asa khawfa ishtibahihi bi mahduran asa an gane dan ka rabe mahdura ma kana ata'u rabbika mahdura da zalim inna azaba rabbika kana mahdura da zalim mahdura na hatara aba hatara shine mahdura mahdura aban kangewa da iyakancewa don haka zaka bambance su haka nan ma in ka ce wayu azim man yasha kaga zai zama wayu azibu amma in ka kaurara ta sai ta bada na ta'zim wayu azim yu'azzimu na girmamawa kaga ba ita ke bada ba ana nan an gane wannan shine yace fi man yasha'u ba yu'azzimu haythu ma ata mudgama duk inda tazo tana mudgama fadril usula ka san usuli li ta'sula domin kai kanka ka zama to asali sai ka zama hujja idan ka san wadannan ya gama maka bayanin usul sharudan idgami da ka'idodin su da mudgamin su da mudgama fihi da sharuda da wadi ya gama an gane sai yace fadril usula dan haka ka san usulun nan da ya kawo li ta'sula li takuna aslan sai yace wala yamna'u al-idghamu idh huwa 'aridun imalataka al-abrari wan-nar athqala kaga alamar ya gama ka maka idgami sai ya ci gaba da ka maka sharuda
ولا يمنع الادغام اذ هو عارض ما لتك الابرار والنار اسقل هو الادغام زمنته وسعاردي بهنا ادغام كل ابرار ان كتاب الابرار لفي an gane za mu zo mu ga idgamun sai yana cewa fi alifatin qabla ra da rafin atad bi kasirin amil tud'a hamida an gane ko sannan kuma yana cewa a can gaba wa idza ja'u dhira aini hajjar wa tuhu kaga wannan shine dhira aini da haka su suna cikin masu cewa inna kitabal abri to dai ibaya la sai gashin ra'un din ta gaba ta hadu da lamu kuma sun cancanci idgame an gane ko saboda ya ce wa fil lam ra'un wa ya fil ra wa uzhira idan fataha ba'da al musakkan duk da cewa ba'da al musakkan ce bata yi fataha ban kace inna kitabal abrari amma innal abrara ita ba a mata ima idga to amma wannan da zakai sai hada ga idgami ga imala yace to dai bai hana daya sai kai imala kai idgam inna kitabal abri allafi illi gane shi ko to wannan shine wala yamna ulid gamu id huwa aridun imalata kal abrari wan nari asqala an gane ashmim warum ghayri ba'in wa mimha ma al ba'i aw mimin wa kun mutaammila kana iyan ishmami kairum a duk inda kai idgami musib bi rahmatina banda irin wadannan banda wadannan fuskoki biyu fi ghayri ba'in wa mimha banda ba'in tare da mimu an gane ko yu'azzibu man yasha shine ba'in wa mimu ma alba'i koko ba'un da ba'un an gane koko mimun da ba'un ko mimun da mimu sune fuska hudu da baya yi mimun da ba kowanne tare da daya mimun da mimun mimun da ba'un ba'un da mimun da sauransu na'am sai ya ce mene kuma shi mai da eh na ismani na isma kaman ka ce wannan isma bayan ka idgami sai kai don mushafatai ne an gane amma ga me dan ma kawai an gane ko irin su menene unna atharu lakum an gane unna athal lakum athal ajlamun da shadda amma a daidai lokacin kai don mushafatai athal lakum shi kuma rawan ka dan fade ta me kun kace athallakum atharu lakum atharu lakum ka dan fade ta ka wuce kamar da zamu zo mu gani a ishma'i daga mai harfin sakinin saha menene harfin saha sakinin zamu zo yawa yace idgamin harfi wanda yake qablahu sakinin sahihu shi wancan wanda ba sakinin sahihun ban yana da kasra ko yana da damma kaso kana iya masa rawan in ka so kana iya masa idgam din an gane shi ismam sai ga mai damma to amma shi wannan qablahu sakinun sahihun an gane go sakinun sahihun kaman ba'da zalika min ba'di zalika yaje idgam din yana da wahala min al-ilm malak yana da wahala yasa yace saha sakinun sai si bawahi ma suna ganin kwata kwata bai yiwa da haka su ba su yadda da ya idgami a gurin irin su min al-ilm malaka ba sai dai kai rom din nan min al-ilm malaka amma idgam ba su yadda cewa yana yiwa anan ba amma sakinun sahihu an gane ko banda sakinun harful mad shi la ba a san asirun bil ikhfa asirun yana da wahala amma in kai ikhfa'i shine rom tabbaka mafsila ka dace da gaba kai abinda kake nema ka samu ga misalin sana khuzil afwa wa amur kace khuzil afwa burana da wahala an kace khuzil afwa wa amur khuzil afwa wa amur shi kenan kai ikhlas kuma abin da ake bukata yanzu sannan ikhlas yana da bambanci da rawu shi rawu kaga bai yiwa ga mai fata shi ko ikhlas yana yiwa ga mai fata an gane ko shi rawu indal waqfi ne shi ko ikhlas indal wasl da haka ya juzu na'am khuzil afwa wa amur ثم من بعد ظلمه من بعد ظلمه لو غنا ده وحالا كچه من بعد ظلمه كچه من بعد ظلمه دبقت مفصلا وفي المهد وفي المهد كيف نكلم من كان كيف نكلم من كان في المحصبيه محصبيه انا ده وحالا man kace man kana fil mahdi sabiya ka dace kai tasil ta saboda wanda kake so kai sannan kuma kai baka wahala bai zo da wahala ba sai wanne thumma al khuldi al khuldi
an gane ko inda yake cewa lahum fiha darul khuldi jazaan, darul khuldi jazaan, kace darul khuldi jazaan yana da wahala, wa darul khuldi jazaan, khuldi jazaan dabbakta mufsala ilmi wal ilmi min al ilmi malaka, kace min al ilmi malaka yana da wahala, amma min al ilmi malaka yana da sai an gane ko shine wal ilmi fashmula ya shammale su sai shiga kai shi cikin gramu ya ba shi ta Abubakar.